Adam zango mai gari yaro ne a dangare na shigo garin Bertuwa. A garin Bertuwa akwai nira sannan suna da mata kakal. Assalamu alaikum masoyana na kasar Kamaru baki daya, maza da mata, yara da manya. Ina yi kowa fatan alkhairi, sannan ina yi muku albishir da cewa wannan babban sallan tare da ku zan gwangwaje a kasar Kamaru. Zan gabatar da wasanni na ne a jihohi guda uku: Bertuwa, Duwala da kuma Yawunde. Da kada ku bari a baku labari. A tare da ni akwai wato Mira Shu'aibu, wato Jinaidiya gidan Badamasi da kuma sauran 'yan wasa. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yawunde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Duwala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare, 22 ga wata, ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adam Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yawunde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Duwala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare, 22 ga wata, ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adam Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yawunde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Duwala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare, 22 ga wata, ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adam Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yawunde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Duwala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare, 22 ga wata, ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adam Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari.
zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke Complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke Complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke Complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke Complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke Complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a ba ku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa.
wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari, zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari, zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana. Don haka kada ku bari a baku labari, zan gabatar da wasan ne ranar 19 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata. Zan gabatar da wasa na farko a Bertuwa ranar 19 ga wata a filin wasa da ke complex Chigaza da misalin karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Sannan kuma zan gabatar da wasa na biyu a Yaounde a filin wasa da ke Palais de Sport karfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Zan gabatar da wasa na uku a garin Douala a filin wasa da ke Maison de Parti Bonanjo da misalin karfe 8 na dare 22 ga wata ranar Lahadi kenan. Don haka dukkanin masoyan Adamu Zango ku bayyana domin ku taya ni murnar babban sallah cikin farin ciki da annashuwa. Wannan karan ma za a ci gaba da gashi da rabbana.